mun da ba da ba tsafi Allah da na sarki da wa ake gama kura ko ba asara ba ga wai ba shagara da haba na ji kira na ansa na sake jin kira na ansa wai shin maza kake kira ko mata Allah kan mata kake kira sai da kuɗi ka dan kuma maza kake kira sai da bushi Allah ka san bana gudu in bar abokin gaba ni ko bana gudu in bar abokin yaki dan da na gudu gara na faɗi Allah dan ko na faɗi na fi yaro suna dan da na gudu gara na faɗi a radi gara mikiya take hange na gudu cinikin kare daga ba kare ba sai dai doki sai dan da bai da hakika mai kidan maza kidan artabu Allah dan haka duka bai sa mu canja halinmu Allah dauri ma bai sa mu canja halinmu sai dai ko kan mai bushin ba zai doka ba sai dai ko kan mai kafan ba zai doka ba sai dai ko wannan ba ɗan daurin nan ba ne da ya ce mu kamo innan matan da ɗan daurin nan sai da su ba su nake hange ba su ne wani wai a yanzu abin da uga ya ce za suna da su ne su gana da kuma matan da ai su kora ai musu kwaba kawai au Allah duka za ka shi to wallahi kai har ba su da dukin namiji wanda daure riga ce sai cire mu to sun ya mutunci ba da gudu wanda ya gudu wai sai ko ka saba da ai da kakkan da nan da buralla da buralla su da buralla anan matsalar take a rika duba kawaidi da ahlari a rika duba kawaidi da ahlari ne kuke shiga cikin harkokin domin ce a kawo mana mata amma wallahi sun ai kawai ai mu ne mata ke da baki zaki magana ba ke da baki ke da tawo wallahi zaki magana zan sa a sassa ni ga ma wannan ya dauko fasanya wannan ya dauko a ta fi sabilillahi ni ba sai ba na cikin harkokin mu san da ni ai ku wayanda yan daudi ne kuka ce min maza ni wallahi ba ku ne ba shi ba Allah sai dai na da wuta ba ma faɗa da mata ku tashi kai kuma Allah wannan zindikin ta haka ai ba za mu